ko ajiya na gani a social media inda ya ba sunanta a cikin ko akwai, amma inda ta fito take ta yaya ayyuka na alheri da wannan gwamnati take yi, abin sai mu ce Allah san baraka. Kuma wannan murja ita ce ta fara fitowa a cikin irin 'yan gurfinsu ta ce don Allah don annabi tana so a yi mata aure suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Matar da ta zo ta ce don Allah tana so a inganta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, a bar kyama ce? Kun ga mu